ɗahiru bauchi a Kaduna, bayan Kaduna kuma ya je Bauchi ya sake yi, yake cewa Kirista albishirin ku Kirista, in dai an tsaya zaɓe da ku da 'yan izala ne 'yan takara, to mu ku Kirista ku za mu bai kudar. Wallahi kwanan nan ko ta ba ba. Albishirin ku haka yake cewa. Albishir ma yake musu. Kuma yanzu idan an ɗauki wannan kasar an je an kai gidan sarki an ce Jafar ya ce kaza su kasar nawa ne waɗanda idan muna so sai mu kai gidan sarki ba limanci ba ɗahir bauchi je ce dukkan ɗan izala ɗan zina ne yanzu dukkan wani ahlus sunna idan ya ga dama ya kai shi kotu ta shari'ar musulunci ba za a yi masa bulala tamanin ba ni in kai kara a yi masa bulala 80 duk masallacin da kowa 80 so nawa za a yi masa Allahu Akbar ba haka aka yi ba kuma a lokacin da ake cewa na yi maganar cewa wai ko Kano za ta kone a daidai wannan lokacin menene ya faru ba mutane ne yan uwa ahlus suna samari a nan marmara suna kokarin su yi karatu na ahlari da menene aka je aka sa ana jifan su ba aka je ana jifan su a kofar gidansu an farfasa waɗansu kai an saru waɗansu an soki waɗansu muna da bidiyo kaset din muna da hotuna kowace kotu za mu iya zuwa a duniya a yanzu haka muna da bidiyo kaset din wannan ƙarya aka yi musu yaran da suka abin dubba suna nan ba haifaffun Kano yan unguwar bane ba to kuma lokacin da aka zo aka yi taro na masallacin Shehu Tijjani aka dura ashar live a rediyo Kano wannan shi kuma neman zaman lafiya ne neman zaman lafiya ne shi wannan amma shi wanda yanzu aka mai da shi sarkin yaƙi wai yana nan inda da ransa sai ya ga ya tashi izala da Kano ko sai ya tashi ahlus sunna da Kano sai an kori duk baki daga Kano a'a ku kyale shi duk za mu fita mu bar musu garin su da ni da zo daga Daura da wani shehi cikin shehunan sai zo daga jama'are duk za mu fita ba haka bane ba الثامنة مسألة تتقوز أنه لا يجوز الوفاء بمن نظر في تلك البقعة لأنه مأسية باش halatta cika bakance ga dukkan wanda ya bakance a wurin da yake ana saban Allah idan mutum ya irin wannan bakance bai halatta ya cika ba li'annahu ma'asiya domin bakance ne na sabo ba shi halatta cika shi idan mutum ya bakance zai yi sabo ba shi halatta ya cika shi kare ce ai na yi bakance ya yi bakance sai ya shayar da wani kwalbar giya 2 baya cewa bari in cika bakance na ba zai ba amma me zai yi a madadin wannan tunda bakance dole ne cika shi amma an cika shi abin sabo ne shine sai malamai suka yi sabani wadanda suka ce sai kafara irin ta rantsuwa kamar sai Imam Ahmad da sauransu wadanda suka ce babu wata kafara a kansa amma zancen da ke cewa akwai kafara a kansa sai yafi girma an gane ku التاسعة مسألة ترى الحذر من مشابهة المشركين في أعيادهم هنا ينكم تشيني هذا مشركي أعيدنسو ولو لم يقصده كودا بينفن سبا العاشرة مسألة تقوم لا نظر في معصية باب باكن تشيكين ساقو الحادية عشر مسألة تقوم شاطئة لا نظر لابن آدم فيما لا يملك باش هلتا دان أدن يباكن تشيكين أبين دبايا ملكسا واتو الأمر da faruwa waɗansu ne suka tashi tsayin daka sun karɓi kwangilar gwamnatin tarayya tunda dai Kano ba za ta goyi bayan Obasanjo ya zarce ba to su kuma sai sun haifar da rigima a Kano shi yasa sai suke ta irin waɗannan hayaniya din duk muna da bayanin kowa muna da labarin inda kowa ya mitin muna da labarin dukkan wani kaset da za a raba ma hakimai wallahi tallahi akwai kaset ɗin ku da kuka yi da kanku idan za mu raba wa hakiman Kano mu kai ma sarakunan Kano mu kai gidan sarautar Kano ku wallahi tallahi ba za ku ji daɗi ba akwai kaset wanda shehu na kabar da kansa yake rantsewa cewa duk sarkin da yake tijaniya ba shi da albarka sai dan ne wannan kaset din kuma yana nan akwai wanda ya zagi dukkan waliyai yace sai shehu Abdul Qadir shi kadai dan shine waliyai abin nan wane ne mala'iku suna da shehu
waye suna da shehu, mutane suna da shehu, shi kuma shine shehun duka. Ko kuma inda ya zagi waliyin yace da yan fashi ne, muna da wannan kasa duk suna nan, kuma duk idan hali yayi a fito da su a raba ko da za a raba kowa, kuma dukkan wata takarda da wani ya rubuta ko ta siraitinin ko ta razana zuwa ko ta kisa ko ta wane ne, duk muna da bayanin ta, mun fede kowace takarda mun fitar da komai filla filla, lokaci kin muke bukata mu dauki mataki da doka ta dace akan mutum. Idan mutum yana cikin takaici ko ya kasance a talauci ya same shi ko karayan arziki ta same shi, ba karayan arziki ba hauka bane, ba kanka aka fara ba, dan ka karye sai ka haukace. Ka yi zikiri, ka yi halala mana, ka yi istighfari da salatin annabi mana, ka koma karatun qur'ani mana, in dama ta kici a koma dama mana, in hagu ta kici a koma dama mana. Ma'ana idan komai ya rikice maka a kasuwa, koma karatu mana kuma wai abun mamaki, wai mutumin da mai martaba sarkin Kano dauke shi darajanta shi, na farko ya bashi sarauta cikin sarautar Kano wadda ba gadan ta yi ba, na biyu ya zo ya hana a sayar da gidansa wanda bankuna da suke bin suka zo za su sayar